Grower on the beat. Ba ni kira inda da wanda yake mini ko ban gan shi ba. Yau fa sakile na waje ne kane a gurin na wuce gaba. Akwai tabili ya min na gawaro ba zan ki faɗar ka ba. Da sun sarki ni lawal barci ashe gaba za ta wuce gaba. Karfafa wanda yake yi ma inda har ba na ka ba. Da ya an gurin su Usama to mai dangi ba ya fara gaba. Kamar ma Allah ya ja da ranki na san fa akwai kallo gaba. A kullum sai da ci gaba faɗa masa ai ba su kai mu ba sarkin hasada ba munafiki in Allah ku ta mishi ya jiki mu sai an kai masa sansaki sannan kuma mai da tabaraki yanzu da kunya gara da biki shi nasa a kullum na haƙi wai sai ya ja da maɗaukaki farin bi mana tabaraki ko ka so ko zaka ki yadda rabi su haka za a yi ƙaryar banza sosai kashi kankara ta babbaka da shi ba sa san me a harashi radar Allah ce ta saka fuskar muka ganta da murmushi ba na je kuma ban gani neman wani mai sonar da ni sanar haka na zama jarumi gwanki kuma dole a ji da ni ne ma bai faɗi ba sai ka faɗa masa aikin zamani babu abin da ba su mana ba ba su ce mana ba sun ga wanda canje kara shi yasa suka samu gaba duniya a gida na aro hakan wasu sun makaro sun fake da shiga kwararo su kira na inda raro yake tsoratar da rago ni dai sagir maja ne ko yaya ne lema shirin sai sama zanen zabo lashi ya fa musa dai in kai sabo da ya ba ta burge maja dai hanyar labo zaki ka kara zagin ka haushi ka kara haushin ka suka ka kara sukar ka Allah ya nufa na yau zakka amar mu ta faɗa na nanata kai na sai ku kalle ni ne raini sarara ma ga tunan tari babu alhini giya ba su iya taddo ni na haye tsauni soya Allahu ya bani ga sunan tari